Assalamu alaikum. To da zarar ka yi rajista ka yi verifying na account naka, to sai ka zo kan Play Store kai downloading ABS Broker gashi muna kan Play Store. Za ka ɗauko application nasu. Gashi nan za mu danna open zai kai mu kan application nasu. To za mu nuna muku yadda za ku yi deposit akan ABS Broker taku. To da farko gashi mun shigo kan application na ABS sai mu shiga ɓangaren Gmail. To nan za mu sa Gmail ɗin da muka buɗe account da ABS Broker ta kan link kenan. Tunda yanzu mun ɗauko apps za muyi login kawai account za muyi ba sabuwar register za muyi ba. Gashi mun sa Gmail ga password namu mun sa. To nan za su baka dama ka ƙirƙiri pin guda huɗu. Za ka yi confirm ɗin shi, shi kenan account naka ya buɗe akan application. Yauwa gashi ya buɗe ya shigo da mu kan application. To da yake gashi tsarin inda za ka yi deposit ga withdraw. Deposit za muyi yanzu. To yauwa gashi ya buɗe mana, ya nuna mana hanyoyin da za muyi deposit. Za mu zaɓi local bank. Yauwa gashi mun zaɓi na farko. To sun bamu option tunda sabon account ne. Za mu saka sunan da muka yi KYC da shi akan ABS Broker shi za mu sa. To gashi mun sa dama ga bayanan mu nan wanda muka yi KYC sun riga sun sa mana su. To yanzu za mu sa amount gurin NGN ɗin nan za ka sa adadin kuɗin da za ka yi deposit. Shi za ka sa da zarar ka sa za su nuna maka adadin dalar da za su baka. To yanzu za mu fara da deposit ɗin $1 saboda mu gwada mu tabbatar ga yadda abin yake. To yauwa gashi sun nuna mana za su bamu dala ɗaya akan naira 1600. To yauwa yanzu zai processing zai kai mu inda za muyi payment ta banki. Direct banki za muyi amfani da shi, local bank ma'ana za mu je mu duba online bank saboda yafi sauri kamar irin su Opay ko Palmpay ko Kuda. Duk wanda kake da shi za ka iya amfani da shi. Daɗin broker ita ba ruwan ka da sai ka bi wasu hanyoyi na crypto waye. Kawai za ka je ka tura kuɗi ne direct to bankin ka na Najeriya. Za su ma converting su dawo dala. In ka tayi withdraw ma za ka yi withdraw ne da bankin ka na Najeriya za su yi converting dalar ka ta koma naira. Gashi za muyi copy na account ɗin da suka bamu Wema Bank ne ga sunan su Zota Technology. Sai ka tabbatar amount ɗin nan da suka baka yayi daidai da abun da za ka tura musu. To yanzu za mu shiga kan Opay namu. To gashi mun shigo kan Opay account namu. Za mu je mu saka account number da suka bamu sai mu sa musu amount ɗin da suka bamu za muyi withdraw. Okay za muyi deposit sorry. Gashi mun zaɓi Wema Bank sun bamu sunan da muka gani Zota Technology. To ka ga tabbacin cewa account ɗin nasu ne. Yauwa to yanzu za mu sa musu kuɗin da
muka ce za mu yi deposit gashi naira 1600 za mu taɓa confirm. To gashi. Yauwa to gashi yanzu sai ka sa pin transaction naka da zarar ka sa shi kenan ka riga ka sa musu kuɗi.